Dica TV. Wata kwana tun wala na bakin mu dake. Kin jiro matsalar ki fa. Ni fa daba, ni fa bana aje daba a gida da ita nake yawo fa. Ni fa na tahi daba ba mace ba namiji bari ma fito in ga miki gaskiya. Allah. Allah kike ce mun. Ki sa da bukin bukin din irin ranan nan. Zaki bani soyayya ki kusa kin ji tambunci a ƙasa. Ha ba mu soyayya. Kai ka sa alƙawarin soyayya mu da kai jiya fa kwana nan ina mu farki ka baya za ka mu haka din Allah. Dan girman Allah. Dan girman Allah. Barna. Barna.